hanyoyi 10 wanda za a gafarta maka zunubanka a cikin minti 10. Wannan shine taken hutubar mu na yau, hanyoyi guda 10 wanda za a gafarta maka zunubanka a cikin minti 10. Ku saurare ni zuwa ga jin waɗannan hanyoyi ɗaya bayan ɗayansu. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aikata su da ni da ku gabaki ɗaya. Hanya ta farko, hadisi ya tabbata manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa ma alal ardi ahadun, babu wani mutum a doron ƙasa ya ƙuru wanda zai buɗi baki ya ce la ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Babu wanda zai buɗi baki ya faɗi wannan in ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce face sai an kankare masa zunubansa ga baki ɗaya, walau kanat mithla zabadil bahari, ko da a ce zunuban ta kai yawan kumfan teku yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an kankare ta. Dan Allah dan adam, dan Allah ya kai musulmi, dan Allah ya kai bawan Allah da kake sauraro na, ya za a yi ba za ka iya karanta wannan addu'ar a cikin minti 10 ba? La ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya karanta wannan addu'ar sau ɗaya a cikin yini sai an kankare masa zunubansa gaba ɗaya, ko da yawansu ya kai yawan kumfan teku. Allah ya gafarta mana da ni da ku gabaki ɗaya. Wannan hadisi ya zo a cikin sahihul jami na Muhammad Nasiruddin Albani, nambar hadisi na 5636. Allah ya bani ikon aikatawa da ni da ku gabaki daya. Hanya ta biyu da ake gafarta wa mutum zunubai gaba daya a cikin minti 10, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace man akala ta'aman, duk mutumin da ya ci wani abinci, ka ji da kyau, duk mutumin da ya ci wani abinci, ko sau 10 ka ci abinci a yini, ko sau 100 ka ci abinci a yini, idan ka kammala za ka karanta wannan addu'ar da za mu faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace za a kankare maka zunubanka gabaki daya. Manzon Allah yace man akala ta'aman thumma qala alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at-ta'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda di ya ci wani abinci a doron ƙasa, musulmi ya zauna ya yi bismillah ya ci abinci, sannan ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am, na gode wa Allah wanda ya azurta ni da wannan abinci, wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, kuma ya azurta ni da hi ba tare da ƙarfi ko dabara ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an kankare masa zunubinsa gabaki daya. Ya kai bawan Allah, abinci ka ci wanda shi kansa ni'ima ne, amma ga ni'ima kan ni'ima shine bayan ka ci ka gode wa Allah, sai Allah ya ce a dalilin godiya da ya a gare mu ku zafe masa zunubansa gabaki daya, ku goge fayil ɗinsa da ya dankaro zunubansa gabaki daya, saboda godiya da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Mutanenmu nawa ne, bayin Allah nawa ne, musulmi nawa ne zai zauna ya ci abinci, zai tashi yana fito, yana waƙar ɗan ibro, yana waƙar kaza, babu abin da ya dame shi da godiya ga Allah. Balma idan ya zo cin abincin, idan ba ka yi wasa ba ko bismillah ba zai yi ba, kuma haka zai tashi daga kan abincin bai gode wa Allah ba, ya ci tare da shaidanu, ya saba wa sunnar manzon Allah, sannan ko bai samu gafara da zunubansa da yake aikatawa a cikin rayuwarsa ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye ni da ni da ko gabaki ɗaya. Wannan hadisi ya zo a cikin sahihul jami, nambar hadisi na 686. Hanya ta uku daga cikin hanyoyi guda 10 da ake gafarta wa mutum zunubansa a cikin minti 10, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace duk mutumin da ya zo saka kayansa na sakawa, riga ne ko wando, babbar gara ne malin singileti ne ka zo sakawa, gajeren wando ka zo sakawa, duk wani nau'in tufafi da Allah ya hore maka, ka fito daga wanka za ka fita kasuwa ko ofis da safe, za ka sanya tufafinka, sai ka buɗu baki ka ce alhamdulillahi alladhi kathani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Na gode wa Allah wanda ya azurta ni da wannan tufafin da nake sakawa, ya azurta ni ba tare da ƙarfi ko dabara ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace za a gafarta maka zunubanka gabaki daya.
za a kankare maka zunubanka gabaki daya a dalilin wannan addu'ar saboda sanya tufafin nan da kai. Wannan hadisi hima ingantacce ne, ya zo a cikin sahihul jami'. Hanya ta hudu daga cikin hanyoyi guda 10 wanda ake kankarewa mutum zunubai, ake yafe masa zunubansa, ake tsunduma shi a cikin aljanna sakamakon aikin alkhairin da ya aikata da addu'ar da yayi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace, man qala subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi fi yawmihi mi'ata marra, a cikin yini ka faɗa sau 100, huttat khatayahu, za a kankare ma zunubanka gabaki ɗayansu, ba za a rage ko ƙwaya ɗaya ba. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Muslim ya rawaito shi a nambar hadisi na 269. Subhanallahi wa bihamdihi kalma ce kalilan, yasa a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace, kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Manzo Allah ya ce kalmomi guda biyu masu saukin faɗa akan harshe, amma fa ga su da nauyi akan mizani idan an ɗora su, sannan kuma babu kalmomin da Allah yake so ya ji an furta su a duniya sama da su, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Ya subhanallah, ka duba kalmomi masu sauki daga gurin manzon Allah, ka duba addu'o'i masu saukin faɗa daga gurin manzon Allah, amma shaidan yayi wasa da kwakwalanmu, yayi wasa da tunaninmu, ya wargaza mana sha'aninmu, ya lalata mana al'amuranmu. Mun wayi gari ba ma aikata ko kwaya ɗaya daga cikinsu. Shaidan ya yaudari zukatanmu, idan ban da waƙoƙin banza, da maganganun banza, da gulmace-gulmacen banza, da taɗin banza, da hirar banza, babu abin da muka saka a cikin rayuwarmu, a guraren mazauninmu, a guraren kasuwancinmu, a ofisoshinmu, a guraren aikinmu, babu abin da muke yi sai cin naman mutane, sai gulmar bayin Allah, sai zagin bayin Allah, sai faɗin maganganun da ba su da gaira balle dalili a cikin al'amuranmu. Gaba ɗaya addu'o'i gajeru, kamar manzon Allah ya zayu a zamaninmu, ya ga cewa mutane ba sa son abu mai yawa wanda zai kuntata musu, annabi ya dinga faɗin kalmomi gajeru wanda suke da lada dankare makare a cikinsu wanda yake mai yawan gaske. Allah maɗaukakin sarki ya bani ikon karantawa da ni da ku gabaki ɗaya. Hanya ta 5 daga cikin hanyoyin da ake samun kankaruwar zunubai a cikin minti 10 a kankare ma zunubanka gabaki ɗaya, hanya ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cewa duk mutumin da ya faɗa a bayan sallarsa ta farilla, man qala dubura kulli salatin subhanallahi 33 walhamdulillahi 33 wallahu akbar 33 wa qala tamamul mi'a la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ya faɗi waɗannan, ya subhanallahi 33, ya walhamdulillahi 33, ya wallahu akbar 33, a cikin ciko na ɗarin ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk zunubansa gabaki ɗaya an yafe mishi. Duk abin da ya aikata wa Allah, Allah ya yafe. Duk kasassabar da yawa Allah, Allah baya kallanta. Da zai mutu a wannan daren babu inda ya cancanta a saka shi in ba jannatul firdausi ba. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi a nambar hadisi na 597, hadisi ne ingantacce. Hanya ta hida ya ku bayin Allah daga cikin hanyoyi guda 10 wanda ake gafarta mutum zunubansa a cikin minti 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala hina ya'awi ila firashihi, duk mutumin da ya zo shimfiɗarsa zai kwanta, kafin ya kwanta ko bayan ya kwanta sai ya buɗi baki ya ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar huttat khatayahu wa in mata fi laylihi mata maghfuran alayhi wa huwa min ahli al-janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk mutumin da ya zo kwanciya bacci sai ya karanta wannan addu'a, gaba ɗaya zunubansa an yafe masa.
sannan kuma ya kwanta a matsayin wanda aka gafarta wa zunubansa. Annabi ya ce da tsautsayi zai sa a wannan daren ya mutu bai tashi ba, kana min ahli jannati, sunansa dan aljannar firdausi. Wannan hadisi ya tabbata a cikin sahihu targhib, nambar hadisi na 600 da kwaya 7 daidai. Hanya ta 7 jama'a daga cikin hanyoyi guda 10 wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya bayyana mana cewa ana gafarta zunuban mutum koda a cikin minti 10. Hina yasma'ul mu'adhdhinu, lokacin da kaji kiran sallar mai kiran sallah, Allahu akbar har zuwa ƙarshe, bayan da ka bi kiran sallar da yake faɗa gaba ɗaya har zuwa ƙarshen sa, sannan sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bil islami dina وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا غفر له ذنبه جميعا. manzon Allah ya ce an gafarta ma zunubanka gabaki daya. Waye ba zai iya karanta wannan a cikin minti 10 ba ya ku bayin Allah? Waye ne ba zai iya karanta wannan addu'ar a cikin minti 10 ba ya ku bayin Allah? Wane ne ba zai iya karanta ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i a cikin minti 10 ba ya ku bayin Allah? Manzon Allah ya ce kowace ƙwaya ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'in da ka ji, idan ka karanta su gabaki ɗaya an yafe maka zunubanka gabaki ɗaya. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi ma hadisi ne ingantacce a nambar hadisi na 386 daidai ya rawaito wannan hadisi. Hanya ta 8 daga cikin hanyoyi guda 10 wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, farin jakada babba dan Abdullahi, ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u, annabi Muhammadu jakadan Allah, angon na Aisha da Khadija, kakan Hassan da Husaini, mai kauna da san bayin Allah da kuma san samun rahamarsu a gobe kiyama. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, ghufira lahu dhanbuhu, an gafarta masa zunubansa gabaki daya. astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilai. manzo Allah ya ce kana faɗin wannan an gafarta maka. Ya kai bawan Allah, ya za a yi ba za ka iya karanta wannan a cikin minti 10 ba? Hanya ta 9 hadisi ya tabbata daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa aminci da yarda, ya haɗa mu da shi a cikin jannatul firdaus. Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man dakhala suqa, wanda duk yayi sammako ya fita ya shiga kasuwa, da ya shiga kasuwar faqala, sai ya budu baki yayi addu'ar shiga kasuwa yace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir biyadihi al mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir كتب الله له ألف حسنة ومحى عنه ألف سيئة ورفع له ألف درجة وبنى له بيتا في الجنة. رواه الترمذي وأحمد والحاكم. صحابي عبد الله بن عمر، الله مدوكاكين سركي هذا مده هي الجنة، yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace duk mutumin da yazo zai shiga kasuwa, ya sa kafarsa a kasuwa ko yana shirin shiga kasuwa, sai ya karanta wannan addu'a sai ya ce la ilaha illallahu, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, shi kadai ne ake bautawa, lahul mulku wa lahul hamdu, godiya da yabo sun tabbata gare shi, yuhyi wa yumitu, Allah shi ke kashewa shi ke rayawa, wa huwa hayyul la yamutu, Allah shi rayayye ne baya mutuwa, biyadihi alkhairu, duk gaba ɗayan alheri ya tabbata a hannun Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan duk wani abu da ka sani na rayuwa na yau da gobe da na har abadan abidina, na duniya da na lahira gabaki ɗaya. Manzo Allah ya ce kataballahu lahu alfa hasana, za a rubuta masa lada 1000 sau 1000 miliyan 1, za a rubuta mar lada 1000 sau 1000 guda miliyan 1 kenan. Wa maha anhu alfa sayyi'a, za a goge masa zunubi 1000 sau 1000 guda miliyan 1. Wa rafa'a lahu alfa daraja, za a ɗaukaka darajarsa da ƙimarsa da martabarsa 1000 sau 1000 guda miliyan 1.
wa bana lahu baitan fil janna, kuma Allah zai gina masa katafaren gida a cikin aljannar firdaus. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, haka al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi, haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito shi, al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ma ya rawaito shi. Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin littafinsa Sahihul Jami a nambar hadisi na 6231, yace hadisi ne kyakkyawa mai inganci. Idan kai aiki da shi, Allah madaukakin sarki zai rubuta maka waɗannan abubuwan guda uku: a gafarta ma zunubai 1000, a rubuta maka lada 1000, a ɗaukaka darajar ka 1000. Kana shiga kasuwa kawai ka karanta wannan, ɗan kasuwa ne kai, mai sai da kaza ne kai, sefa ne ka je yi, ka je sayayya ne, ka je sari ne, ko menene zai kai ka kasuwa, ka karanta wannan addu'ar a lokacin da za ka shiga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace za a ɗaukaka darajar ka 1000, za a rubuta maka lada 1000, za a goge ma zunubai 1000, kuma Allah zai nemi wani guri a cikin aljanna ya dankara ma katafaren gida a jira ka sai ka je ka higa cikinsa. Hadisi ingantacce Imamu Ahmad ya rawaito shi. Ya kai bawan Allah, wannan addu'ar ne ba za ka iya karanta ta a cikin minti 10 ba? Da wannan ne za mu gane irin asarar da muke tafkawa, da irin tasgaro da muke samu, da irin matsaloli da muke samu. Ga albarkatai suna kiran mu, ga harsuna suna kiran mu, ga hadisai suna daka mana tsawa, ga ayoyi suna jan hankulanmu dangane da neman gafara. Sannan a wani lokaci ga zunubai niki-niki a gadon bayanmu, amma ba ma iya neman gafara da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yaudaru da cewa ai mu musulmai ne kawai, mun yaudaru da cewa ai muna sallah kawai, mun yaudaru da cewa ai muna azumin Ramadan, mun yaudaru da cewa ai muna kaza. Lalle waɗannan ayyuka ne wanda suke ayyukan alkhairi, kuma ayyuka ne wanda suke sama mutum rahama, amma ka sani cewa tare da annabi ya san wancan, Allah maɗaukakin sarki ya san waɗancan, amma ya ce idan muka karanta waɗannan Allah maɗaukakin sarki zai mana gafara. Kuma tare da waɗannan zunuban, tare da waɗannan abubuwan da muke aikatawa, amma ka samu mutanenmu ba sa aikata irin waɗannan addu'o'i. Duk biyayyarka ga Allah, duk da'arka ga Allah, duk yawan sallarka, duk yawan azuminka, duk yawan ƙiyamun lailinka, duk yawan karatun ƙur'aninka, duk yawan sadakarka ko kyautarka, duk yawan agazawa bayin Allah ko addini, baka kai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba. Amma ga hadisi can na al-Aghar ibn Yasar al-Muzani yace manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana neman gafarar Allah a yini sama da sau 100, yana neman gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, tare da cewa ya fi kowa jin tsoron Allah, shi ne ma shugaban masu tsoron Allah, ya fi kowa tausayi, shi ne ma shugaban masu tausayi ga baki ɗaya, ya fi kowa sadaka, shi ne ma shugaban masu sadaka, ya fi kowa kyauta, shi ne ma shugaban masu kyauta ga baki ɗaya, ya fi kowa sallah, shi ne shugaban masallata, shi ya zo da sallar ma ga baki ɗaya, ya fi kowa azumi, shi ne shugaban masu azumi ga baki ɗaya, ya fi kowa duk wani aiki na addini da ka sani a duniya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman gafarar Ubangiji. Ya aka yi na yaudari kaina, ya aka yi kai yaudari kanka, ya aka yi muka yaudari kanmu, ya aka yi suka yaudari kawunansu, suka ɗauka cewa Allah ya yafe musu don haka ba sa neman gafararsa. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Allah madaukakin sarki ya yafe mana ya gafarta mana da ni da ko gabaki daya. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والاكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا الله دم masu neman addu'a Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi ya Allah ka yafe mana zanubanmu ya Allah ka kankare mana zanubanmu ya Allah ka sa aljanna ta zamanto makomar mu ya Allah ka saita mana zukatanmu akan da'a gare ka ya Allah ka saita mana halluwan mu akan da'a gare ka Allah ka saita mana kafafun mu su zamanto masu da'a a gare ka ya Allah ka saita bakunan mu akan maganganun da kake so kake kauna kuma kake yarda da su ya Allah ka saita mana hannayen mu akan yin abin da kake so ya Allah ka haramta wa cikkunan mu cin abin da baka yarda da shi ba ya Allah ka haramta wa harsunan mu faɗin abin da baka yarda da shi ba ya Allah madaukakin sarki ka gafarta mana zanuban mu Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi ya Allah ka shirye da matasan mu Allah ka shirye da yan matan mu Allah duk wanda yake wannan guri da wanda bai zo ba da wanda ya zo da wanda ya faɗa da wanda bai faɗa ba ya Allah muna da bukatu na alkhairi Allah ka biya mana Allah ka zauna da mu a wannan ƙasa lafiya ya Allah wannan shugaba namu Allah ka sa masa albarka cikin shugabancinsa
Allah ka taimake shi akan abin da yake yi. Duk abin da ya sa a gaba na alkhairi Allah ba zai iya ba sai ka isar masa. Allah ka isar masa ya Allah. Ya Allah duk abin da yake so yayi na alkhairi Allah ba zai iya yi ba sai ka sa mara hannu. Allah ka saka masa hannu ya Allah. Ya Allah duk abin da yake so ya aiwatar na ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma ba zai zartu ba sai ka zartar masa. Allah ka zartar masa da abubuwan da ya niyya na alkhairi ya Allah. Ya Allah yan bakin ciki da yan gulma da yan gulsus da yan gulmawuya da yan gulunguluma da yan shan kafa da yan taɗi kafafu da wanda suke so sai sun ja mana matsala a wannan ƙasa Allah ka durkusar da su. Allah ka hana su sakat. Allah kar ka ba su nasara. Allah ka lalata sha'anin su. Masu shiriwa daga cikin su kuma Allah ka shirye da su zo a tafi tare ga baki daya. Allah wannan fatara da wannan bala'i da wannan talauci da muke ciki Allah ka yaye mana. Ya Allah wannan masifa da muke ciki Allah ka yaye mana. Ya Allah wannan kunci da muka higa na matsalar rashin mai da tsadarsa saboda bukatar wasu mutane, ya Allah madaukakin sarki ka gyara mana ita. Ya Allah wanda suka jefa mu a cikin wannan matsala Allah ka yi mana maganin su. Allah ka lalata mana sha'anin su. Allah ka birkita mana al'amarin su. Ya Allah wanda suke kokarin sai an shawo kan matsalan Allah ka taimake su. Allah ka ba su nasara akan abin da suke yi. Ya Allah ka agaje mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ita ne makomar mu. Allah ka azurta mu da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah a lokacin da muka zo komawa zuwa gare ka. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah tabaraka wa ta'ala.